da mahaifi ba kai ka duka ka bata ankuri ka gwada mata son ta kake yi ne ke ban shawa ba kuma kwalliyar rikice ke birge na sani ba soyayya yake so yi da ni ni dai mai iyali ne kusan kuma iyalai na sun kai 4 don Allah baka zuwa kai da yariyar ga magana ba ta mutu cikin kawuya duka yara shi wasa da yara yau wato ke me yasa sunan nan da aka samu miki santala ko lokaci kina ta santalewa kanki lafiya kuwa Allah ya bani wawiyan diya ga cin abinci kaman gara wankan ke damuna ba ta wanka sai wanki gaban samani ma samari ya taba neman ki ba duniyan nan ba wanda nake so kamar santala me ka gani jikin santala yasa kake son ta Allah ya kiyaye isa maza na zo sai suna arma da wanga abu ji kai ni ina son namijin da ke da irin kai babana ta wani irin kai baban take da shi ne Allah mutum ya ji da soyayya ya ja tujare kan shi wo me dai da yariyan ga fuska kamar bundin shanu ba ga kan mu guda ba ni da kai kanmu guda ai shi yasa santala ke so na me kan baban santala wanga shegen kai kamar kushi ba santala kudi dai wanga sheki ban 1 cd ni ya kamaci in aje don ni ke rawan jirgi na ya dawo kuma ga wata mota na kawo har indiya na leko amerika na dawo kuma gani da yan mata farare sai ka zo kallo kaga ya ta santala za ta fito turai ta zo shi sa ina neman wanda zai ta gadinta ko ina za ta ya ban sunna wasa ba kan ina gida ma shi gudu zo gidan ku ba saboda in ban ganki ba ba ya zauna amma da kin san wani abu ba don kin zama yariya ba da na ce da aure ki ha inda santala ta kashe ni santala ba ta miki komai ni ne fa kar mata ko wanda na ce san sheki ce kar yau kin manta da sar da kar haba na sallame ka santala tana bin shawa